Barkanmu da haka, da fatan muna lafiya, da fatan kuma za ku danna mana subscribe a wannan channel ɗin tamu mai suna Hausa TV ko kuma Hausa Global TV domin samun ƙwarin gwiwar tura muku bidiyon su suka danganci al'amura na yau da gobe. Mun gode. Sannan kuma kar ka manta idan ka subscribe tun a baya ka taɓa ƙararrawa sanarwa domin idan mun ɗaura bidiyon mu ka samu damar samun shi. Idan dai za mu iya tunawa a wannan satin daidai wata bayar Allah mai suna Shatu Garko ta cinye gasar ɗaya mace wata kowace kyau a faɗin Najeriya wato Miss Nigeria kenan. Wannan baiwar Allah dai ta ci wannan gasa ne da aka yi a wannan lokaci a wannan satin da ya wuce. To kwatsam kuma bayan taya ta murna da gwamnan jihar Kano ta Abdullahi Umar Ganduje ya ba wa tsaron da kyau ta Najeriya miliyan 2.5 sannan ya yi mata alkawarin gida a cikin rukunin gidaje na Bandirawo City a jihar Kano. A cewar gwamnan, wannan wata hanya ce ta karfafawa 'yan jihar Kano gwiwa musamman waɗanda suke da wata ɓoyayyar baiwa, ji gwamna Abdullahi Umar Ganduje. Sai dai kuma wasu daga cikin Kanawa ba su ji daɗin wannan kyauta ba, suna cewa wannan kawai ɗaurewa wasu al'umma ne gindi wanda suke yin wani abu wanda yake ba shi da alaƙa da al'ada da kuma addini na mutanen jihar Kano. Mai sauraro, menene ra'ayinka? Kuma me ra'ayinki akan wannan al'amari? Ku bayyana mana ra'ayinku kuma ku danna subscribe ku taɓa ƙarawar sanarwa. Mun gode.